Ga wata garaɓasa ta samu, ko kuma in ce dama ce muka samu wadda za mu iya amfani da WAN 3.0 kyauta mai tsayin sakan 30 ba tare da mun biya ko sisi ba. Tun da ne posting a Facebook ɗina nake ce ma mutane WAN 3.0 ya fito kuma zai ba mu damar amfani da bidiyo mai tsayin sakan 30. Naga an cika ni a comment section ana ta ya ake yi, ai mana bidiyo, ai kaza ai kaza. Ni kuma na ga to zama bai ganni ba, na ce ya kamata in je in nemo ma jama'a inda za mu fara testin wannan WAN 3.0 ɗin domin mu ga ingancin bidiyon su, saboda mun san dai idan aka ce an yi upgrading mun san tabbas an kawo wani abu na musamman. So ba tare ɓata lokaci ba, kwatsam na ci karo da wani platform, ko in ce na ci karo da wani program da suka ba da damar za su yi kyautar dala har 10,300, amma fa ga mai rabo. Kamar yadda kuke gani za a ba na ɗaya, na biyu, na uku, sannan kowa yana da damar da zai applying kamar yadda kuke gani a nan gurin. Idan kai applying kuma abinda za a baka kyautar credit, ko in ce za a baka kyautar credit 5,000 wanda zai kasance kamar dala 50 ne, wanda za ka ƙirƙira kai ma videos na musamman ta amfani da model na WAN 3.0, saboda shi muka zo yi amfani da shi ana. Akwai wasu model ɗin da dama, amma misali bajinta ce za a gwada a nan gurin. Wanda ya yi winning shi zai tafi da wa'innan kyaututtukan da kuke gani. So yan uwa, lokaci na ƙurewa, saboda wannan offer ba za ta wuce nan da 30 ga watan August ɗin nan ba. August muke ko? So ba tare da ɓata lokaci ba, na ce bari in nuna muku yadda za mu yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani abinda suka ce, kun gani registration open tun August 16 ga wata aka buɗe shi, kuma za a kulle shi 30 ga wata. So idan har yau ka ci karo da wannan bidiyon, yau dai 27 muke ga wata, so ka tabbata da kai ma ka yi joinin wannan offer domin ka samu wannan credit ɗin, kai ma ka jarraba bajintarka, sannan kuma ka samu damar amfani da WAN 3.0 kyauta. Kar ku manta da subscribing da mu, da liking da sharing, domin in har kuna tare da mu a duk lokacin da muka samu wani abu ba ma bari garaɓasa ta wuce mu, muke bankaɗo muku shi domin kuma ku mora. To mu kai tsaye domin applying tare da ku ga yadda zan yi applying, sannan kuma mu ga yadda za su yi su bamu wannan credit ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi akwai wurin register a nan gurin, ko kuma ka danna kawai apply a nan gurin. Duk wanda kai yayi. Kamar yadda kuke gani gashi na danna apply, zai buɗe mini page wanda zan yi registration tare da ku kamar yadda kuke gani. Ga nan ya buɗe min, bayan ya buɗe min haka zan danna wannan accept ɗin, saboda shine abin da na farko ake a dannawa, wato ka term and condition ɗinsu. Kamar yadda kuke gani idan kana da account za ka yi register, idan in baka da account kai nan za ka maido shi gurin sign up kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna gurin sign up ɗin nan haka, so abin da za mu yi a nan gurin shine za mu cike wannan information ɗin. Kamar yadda kuke gani mataki na farko shine email verification za a fara yi, wannan kenan, ko kuma shine ma dai abinda mataki na farko. Bari in fara sa email ɗina domin in cike wannan verification ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan ina zuba email ɗina, yawa kamar yadda kuke gani zan zuba email ɗina, wanda zan rufe shi ba lalle bane ko ya ga lokacin da zuba shi. Sai in danna wannan send verification ɗin. Da na danna send verification, kuna gani za a turo mini code guda 6 a cikin email ɗina, wanda zan je email ɗina in je in ɗauko su yanzu. Yau wato kamar yadda kuke gani gashi an turo min da code ɗina, ga sunan na email ɗina ne, ga yanan na danna verification. Kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan shine mataki na farko kenan. So bayan ka danna verification ɗinka, sai me ya rage maka? Sai kuma aka ce ka sa invitation code in kana da shi, in baka da shi ba dole bane. Sannan nan gurin sai ka shigar da password ɗinka, kamar yadda kuke gani gashi zan shigar da nawa. Yawwa, so abinda zan yi a nan gurin zan shigar da password ɗina ne, shi ma ba sai kun gani ba. Yawwa, to kun ga na shigar da password ɗina, saboda haka me ya rage min kawai sai in danna create account. Kamar yadda kuke gani gashi nan na danna create account, gashi nan kun gani ana restoring yiwa menene waye da sauransu. So wannan ne mataki na farko kenan. So kun gani aka ce create application, to a yanzu ne za mu fara creating, za mu yi applying domin mu ma mu samu wannan garaɓasan. Kamar yadda kuke gani za a kulle ta ne ba da daɗewa ba. So yanzu wannan shine kuma matakinmu na farko da za mu applying. Kamar yadda kuke gani akwai basic details, akwai kuma creative background, akwai kuma entry choice. So za mu bi ku bi ni a sannan domin ku ga yadda ake cike wannan form ɗin. Na farko dai kamar yadda kuke gani ga ya zan sa sunana, wato na sa Faruk kenan sunana, last name ɗina kuma na sa Ahmad kamar yadda kuke gani. Yawwa, so bayan nan sai kuma me ya rage mini creator name.
nan gurin sai in sa AI with upar kamar yanda nake amfani da shi a ko ina. Kun gani ko nan gurin ga email address ina da ne selecting, sai in selecting ƙasa ta, nan gurin country sai in selecting Nigeria kamar yanda kuke gani. Yawwa, sai kuma me aka ce mini what best describe your current role kenan, a me kake, sai in sa content creator ne ni kamar yanda kuke gani. Sai nan gurin kuma sai aka ce ka sa link in ɗinka in kana da shi, ko kuma ka sa company or personal website ɗinka idan kana da shi nan gurin, ko kuma ka sa social o menene o personal page ɗinka. So a nan gurin sai ka nemo me za ka sa, a YouTube za ka sa ne, Facebook za ka sa ne, ko kuma duk dai wani social media da kake tunani za ka sa, za ka iya sa shi a nan gurin. So kuma kaga ai ba za a ce ba mu da social media platform ba, muna nan da su birjit. So saboda haka profile ɗinka ake son ka sa, domin suna son su yi bincike ne kafin su yi approving ɗinka. Sai ka samu wanda kana da tarin followers sai ka sa shi. Kamar yadda kuke gani zan iya sa TikTok. Yawwa, amma bari in ɗauko link ɗina. Kamar yadda kuke gani gashi na kwafo link ɗina misali, sai in sa shi a nan gurin. Ga nan ma ƙara cewa misali add link nan, misali ila suna da yawa inda za ka sa ɗin, ka san ka baza capacity da yawa yanda ka su ma raina ma hankali. Yawa dan su yi approving ɗinka bai kamata ka sa guda ɗaya ba. Kamar misali yanzu ga na sa na TikTok ɗina kamar yadda kuke gani, zan ƙara zuwa in kwaso wani shi ma in sa, duka ma in sa su yanda kawai har 5 za ka iya sa link ɗin, saboda a duba ka kai ma a baka dama ka shiga cikin wannan garaɓasan. Kamar yadda kuke gani gashi na sa na Facebook ɗina, na sa kuma na TikTok ɗina. So wannan kenan kun ga na sa link ɗina gaba ɗaya abinda nake bukata, sai mu ga me kuma ake bukata still, wanda kuma dan continue ɗina. Kun ga na danna continue ko. Yawwa, so me aka ce min a nan gurin kuma na gaba, bayan na danna continue sai aka ce do you have AI menene creation experience, shin kana da experience kan AI? To me za mu ce, sai mu ce yes muna da shi, yes ongoing practice, yes occasionally, ongoing practice za mu sa yes. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan sai mu danna shi, ba wai mu zanna wannan no this is my first time ba, in ka sa wannan ka shigo ciki. So da haka yanzu misali gashi nan gurin aka ce mana AI tools and creation experience, menene kana wani AI ka taba amfani da su a nan gurin, kamar yadda kuke gani ga yanan sai ka rubuta su. Misali nan gurin AI tools and creation experience. So wani abun ma in baka san shi ba, kamar yadda kuke gani sun ce ne misali ga yanan sun maka misali nan suka baka da me kai amfani da su. Zan ce mai na yi amfani da Cdance, misali Cdance, sai ka rubuta duk wani AI da ka taba amfani da shi sai ka rubuta shi a nan gurin. Gemini misali, ga sunan kai ta yin kwama haka, har one din ma ka sa ka yi amfani da shi, WAN 2.0 misali. Ga sunan ka sa su duk su wanda ka taba amfani da su duk ka sa su. Kun gane, duk ka jero abin da kake so kawai ka sa. Misali aka ce first time creator may enter not yet, anan ko kaga kai in kana da experience da su, ka gani kana da experience da Cdance, Gemini ne, ga sunan dai birjit, Google Omni ne, ga sunan birjit, ko ma me ka rubuta kawai duk wanda kake da experience da su ka rubuta hada irin su QN. Yawa, a rubuta hada su QN yanda ga sunan dai, to hakan ya isa kawai. So saboda sai kawai ka matsa nan na gaba, sai aka ce portfolio, shi kuma menene aka ce nan, ga nan website dot menene, in kana da shi ma an baka da shi ka kyale shi. Kamar yadda kuke gani portfolio link, idan kana da link wanda za a ga abubuwan da kake ko wani abu, in kana da shi kawai, in baka da shi dan kawai na gaba, me a ciki abin da baka da shi kawai ka wuce gaba. So ga yana an zo na gaba, misali nan gurin an ce mana choose your direction, menene narrative short kake yi, ko menene concept why kake yi, ko UGC open creation kake yi. To nan sai ka zaɓi ɗaya daga cikin wanda kake yi. Misali wannan za ka karanta ka ga experimental film, music and impossible short, in shi kake sai ka rinka yi. Wannan kuma character complex complete story arc, narrating short kenan, in shi kake yi. To wanda kake so nan sai ka zaɓa. Ga sanan dai kala bari mu ɗauki wannan narrative ɗin kamar yadda kuke gani. Sai are you entering the team? To nan kuma akwai matsala, menene solo ko kuma team? Na farko za mu bar shi kawai. Sai aka ce menene in kai kaɗai za ka yi aikin ka kenan nake tunani, in kuma team ne kun ga kuna nan da yawa, size of team kenan, nan kuma ni kaɗai ne kenan ake nufi kenan.
how did you hear about us, sai ku ce ya kuka gani, kun san da ai ni na koya muku wannan abin, to sai ka ga min daga ina ga bidiyon namu. Idan YouTube ne sai ka ce YouTube, misali haka. Others sai ka ce tell us where, ina ne gurin, sai ka ce YouTube, kamar yadda kuke gani gashi. Ya ka ce menene invite waye, shi ma optional ne, ba ruwanka da shi, kawai ka zo ka danna wannan abin, ka danna wannan kawai. 18 years a menene is the applicant at least ka kai shekara 18, saboda 18 ake so, ka ce yes, sama ma da 18 gashi wanda na taba. Shikenan ka gama abin da zaka yanzu, me ya rage ma kawai sai ka danna wannan submit din. Kuna gani gashi nan ko, ga yana an ce submit. Wato yanzu misali kun ga mun danna submit, kun ga yana ya sa submitted a nan gurin, kun ga an nuna ga yana mun yi submit abin mu gashi nan da sauransu. So sai mu jira yanzu approval din mu ya zama ready, ba mu san lokacin da yake dauka ba su, amma in ya zama ready zan sanar da ku. Saboda kuma ka abakku a baya, kun ga dai aka ce approval reward. Kun ga bayan an yi approving din application din mu, za a yi reward din mu, aka ce menene application automatically receive 5,000 credit. Claim your creator package to unlock the official share copy and posters. Kun gane kenan kun. Nan kuma submit your contest entry. Wannan ne ban gane me iske ni ba, amma dai ina tunanin kun ga ai alama ce ta wannan ta gasar da za a shiga. To abin da na fahimta kenan, inda contest aka ce kun ga gasar da za a shiga kenan. So haka bayan an yi approving ɗinka, ka samu wannan 5,000 credit ɗin, so sai ka zo ka ƙirƙiri wani bidiyo na musamman da WAN 3.0, sai ka zo ka yi submitting ɗin shi a nan gurin. Yawa da ka zo ka danna wannan form ɗin sai ka yi submitting. Za ka yi selecting ɓangaren da kake, misali me kai, sai ka zo ka sa bidiyon ka nan gurin, sai ka cike wannan da ba dole bane wa'annan, sai ka submitting. Da ke submitting sai ka jira Allah ya sa ka yi winning, ka ci wannan dalolin. Amma dai mu abin da muke mawa, wannan 5,000 credit ɗin muke mawa. Saboda haka ku je kuma ku jarraba yanzu, ko Allah zai sa ɗaya daga cikinmu ko kuma dukan mu ma mu dace da wannan credit ɗin, domin mu yi amfani da WAN 3.0 kyauta. Yau wato shi sunan website ɗin gashi nan a sama, na manta ban faɗi ba tun daga farko. Kun gani an ce motionmux.com/kaza dai. In na buɗe muku shi za ku gan shi ga yanan, kun gani MotionMux waye. Zan dai aje muku shi a comment section domin ku ɗauka ku yi amfani da shi. Sai mu haɗe da ku a bidiyo na gaba. AI with super.